A ranar 24 ga watan Goma shekara ta 2022, ƙungiyar G.Y34 Local Government ƙarƙashin jagorancin Naziru Sale Jino ta kai ziyara a makarantar L.G.A Primary School da ke bayan Abbatuwa. A yayin da ta rarraba ma ɗalibai 50 jukkuna da littattafai da shafana da kalo da sauran kayayyakin rubutu. Haka zalika ya zaƙulo masu ƙoƙarin ajin ya ba su tallafin 500 su 7 domin ƙara musu azama. Gashi dai kamar yadda kuke gani. Mai taimakon marayu ne in kun yi tuni. Ga 50 cikin 1000. Ƙofar gidansa nan talaka sun wuni. Ga mai hali 1000. Mai taimakon. Assalamu alaikum. Sunana L.G.A Aliyu, head teacher na wannan makarantar Santa Ibrahim Ida Modern Primary School, wadda a can da baya sunanta Nasarawa Abbatuwa Primary School, wanda a yau muka shi bakuncin wata kungiya wadda a ƙarƙashin jagorancin dukkan Umar Rada dan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC, wanda suka zauna suka yi nazari kuma suka ba shi shawara kan cewa a tallafa ma 'yan makaranta ko kuma ilimi baki daya, wanda aka tunani aka ga cewa ya dace a faro shi tun daga grassroots ƙasa kenan daga tushe, wanda kuma wannan tunani da aka yi tunani ne mai kyau, domin duk ƙasa inda take ko ma wace ƙasa ce ba abin da ake tunkawa da shi wanda ya wuce ilimi, domin ilimin nan shine ƙashin bayan komi, wanda kuma a yanzu makarantar nan tana ɗauke akalla da yaro kusan 6,000 baka, wanda kuma wasu daga cikinsu sun amfana da wannan kayayyaki na aiki da aka basu, wanda yanzu wani in ka ce mashi saboda littafi ma wani yaron sai ka maida shi gida. So yau gashi an zo da jikka da littattafai da abin rubutu duka za su koma ma 'ya'yansu, su yaran suna farin ciki kuma 'ya'yansu ma suna farin ciki. Wannan ya nuna cewa ba za a manta da talakawa ba insha Allah. Bayan haka kuma bangaren ilimi akwai abubuwa da dama waɗanda sun sha kai, waɗanda suka yi ƙarfin ita kanta hukuma ta iya yi baki ɗaya. So sai da irin wannan cewa waiwaye din wanda duk yake da halin ya taimaka to zo ya taimaka, ba dole sai kana bisa kan mulki bane ba za ka iya taimaka ma al'umma. So irin haka wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Kuma bayan haka muna kira da shi dan takara wannan jam'iyya, in har Allah ya bashi wannan mukami to ya tura da malaman makaranta,
domin muna ganin cewa mu kaɗai ne aka bari baya a fagen aiki ita baki da, saboda malam makaranta na firamare da na sakandare shine koma baya. In ka diba yanzu yadda ake tafiyar da al'amura na zamantakewa na ma'aikata, to mu ne aka bari ba. Sannan yanzu ita kanta wannan makarantar muna ganin cewa an awata wasu makarantar an masu benaye, an ƙara masu azuzuwa, to mu ma muna kira ga shi mai girma ɗan takara wannan kujera ta gwamna, in har Allah ya bashi kuma muna mashi fatan ubangiji Allah ya karba din, in har ya samu to mu ma muna so a zo a yi mu wannan bene, domin ko ba komi nan za ka sami yaro a cikin aji 280 a cikin aji. In lokacin da ake zafi wala za a ga yara wani lokaci wasu mun hiddo su sun suna ana ma yaro fita. So muna kira gare shi in Allah ya bashi nasara, to wannan makaranta a dube mu da idan rama, musamman ward ne wanda yake mai dauke da al'umma, sannan makaranta ce kwara daya a wannan yanki, sai daga bayan nan da muka samu wacce ta cikin jambanmu yanzu sun zama biyu, kuma ita har yanzu take taso. So muna fatan ubangiji Allah ya ba da nasara, sannan kuma kamar yadda muke kira in wannan dama ta samu to a zo ga sauran yara su masu amfana da wannan shiri da ake yi. Alhamdulillah.